Salnur on the mix. Ke ba shi labari na. Dan Allah ki tausaya min Uma ta zamto farin ciki na har abada tana a raina, samun wata bai saka na barta. Dan Allah ki tausaya mai Uma ta zamto farin cikinsa har abada tana a ransa, samu na bai saka ya barta. Dan Allah ki tausaya min Uma ta zamto farin ciki na, kin san so nufi na Allah. Uma ta zamto rabin jikina, kar da ki zo kiyo raba mu, ni ma na san ina a ranta. Dan Allah ki tausaya mai Uma ta zamto farin cikinsa har abada tana a ransa, samu na bai saka ya barta. Kuma na san kun yi min halacci, wala ni dai ba na je na santa. Tun babu sanin kuɗi gare ni, ta sadaukar min da rayuwarta. Dan ba na so na yo sakinta, samun ta biyun ta zai wahalta. Dan Allah ki tausaya mai Uma ta zamto farin cikinsa har abada tana a ransa, samu na bai saka ya barta. Dan Allah ki tausaya mai, shi ne jirgin farin cikina. Ba na son bakin cikin ki, kuma ba kya son bakin cikina. Sai ki aminta nan gidan zan so in karar da rayuwata. Dan Allah ki tausaya mai Uma ta zamto farin cikinsa har abada tana a ransa, samu na bai saka ya barta. Kuma ba na son bakin cikin ki, ni ne zaɗin ki in yi yanzu. Amma ban so na yo sakinta, shi ne furcin ki ko a ɗazu. In kwa zama na wacce ne ba kya so, zan yo sakinta yanzu. Dan Allah ki tausaya mai Uma ta zamto farin cikinsa har abada tana a ransa, samu na bai saka ya barta. Kuma in dai haihuwa kike so, insha Allahu za ta yi ta. Inda rai da rabo muna ta fatan za ta haihu ɗan da babu cuta. Domin ba ni san fushinki, kin zam tamkar mahaifiyata. Dan Allah ki tausaya mai Uma ta zamto farin cikinsa har abada tana a ransa, samu na bai saka ya barta. Wai sai ma kai ta lallabar ta, auren ku babu mai raba ku. Domin ni ne wani agunta, ta silata rabbi ya haɗa ku. Dan haka tashi bar gidan nan, na ga burin ki miyo halitta. Tashi tafi mutuniyar banza mutuniyar